wasu mutane suka zo mini neman taimakon makabarta. A na gaya musu gaskiya. Ni na gina gidan na mutu can za ka yi. Kai mun daidai. Ma ni na. Kai alaji kai bai. Kai ka nu. Kai fita. Da. Na gode. Ku shigo mana. Ku shigo. Kai a'a. Lafiya an go. Abin da nace zan baki ke na baki 50,000 ke ma na baki 50,000 a'a to nawa za a baki na ƙara muku 100 na ba ku 200 na ba ku 200 yawwa an ba ku yawwa kai an ba yayi Allah ya sai ta suka. Yawwa.